kai maza kai ga zakin wakar nan Idris mai zane kai ku tare zakin an kwanto shi ku tare zakin ya danno a'a wakar na tsaro ku buga mana gangami waka Alhaji Abdallah yau zan wake Chippo dan baiwa ne Ahmad Timbo ko kun gane mun gane har ya ba mu kuma mun kama har mun dafe ai shi dan damisa ne kuma mai san al'umma ne tarnaki hana gaba dan kwarai bai zamba kai makiya naka sun gaza cin maka dole su bar maka dan baiwa Abdallah Ahmed Timbo ga zakin waka nazo ga zaraba ta kida min yo maka kai har ma addu'a min yo maka Allah tsare ka ga mai kambin maka takun ka lafiya dan baiwa Timbo ka kware dan baiwa zauna da kyau ka taka daidai kyautar ka wallata mana daidai yau makiyan ka mun masu daidai Timbo mai gidan alfarma Sardaunan ka garko Timbo gurzo mai haƙuri da ƙarko a gare ka mun zo kai ku buga mana ganga mu dai sai haɗuwar mu shirin yayi daidai Abdullahi Ahmad kai shi sarkin Fulani ne mai kishin Fulani ne Sardaunan ka garko kai ku buga mana ganga ya biya a sabar mu kwasa daidaya to ka kiɗa haba oga ya biya Sardaunan ka garko mai haƙuri da juriya alja da kwana baka ja da baya baka rena manya baka manna sanya kai baka ki mu je zuwa na kira ka kainuwa mai dubu na al'umma mai mutunta al'umma mai ruwan dala mai ba mu yar dala kai mu rike da hamdala mai kyau da kenniya alagara lafiya takunka lafiya Timbo kamfanin da ya zo da zamanin da ya zaga ko'ina a cikin duniya Timbo kamfanin da ya zo da zamanin da ya zaga ko'ina a cikin duniya Timbo kamfanin da ya zo da zamanin da ya zaga ko'ina a cikin duniya ya jalla khaliqin sarki rabbana gwani in sarkin da yayi cuta shi yayi magani mai hikima da iko mai juye zamani ya rabbana ka kare mu ka ba mu duk muradin mu dan ci lafiya Timbo kamfanin da ya zo da zamanin da ya zaga ko'ina a cikin duniya Abdullahi Ahmad Timbo ka zo ka ja mu je duk makiyanka sun kife mun ga suna ta an gaje mu kuma na farin ciki har da rawa da rangaje mu mabiyanka ne kai mai gidanmu ne kuma jaruminmu ne mai kyan shigar kamala Allah ya nunka daula Allah ya kara daula daula ta amsa daula Allah ya kara danginka ya raye duk iyalinka ya kara daga kimarka Abdallah Ahmad Timbo mai kamfanin Timbo Sardauna gani yau na zo kyawun halin da ka saba can mai siya ya san riba cikin kasar gana duba a ko'ina da nan zaga Timbo ya shiga Timbo ko'ina Timbo Timbo to ga baitin zakin waka Idris zaki ba na shakka dogaran mu ga sarki Allah shi yayi mana baiwa Allah ka dada mana haske Allah ƙara mana baiwa Allah alhamdulillah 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 Allah samu dace amin alwa musa'a Shunko Multimedia